mutum kamar Atiku ana masa kora. Ai Kano ma suna na kan hanya. Kananan za su kori manyan da suke. Alhaji Garba da gaske ne komai yin wazzaki baya cin mushe sai ya yanka. Ya zan sani, ni dai ina ganin sai yana cin dama ko da yaushe. Ina ga wutar da zai yanka. Ba ko garo da yake shakewa ai maka sai sani ba mai yanka ba. Biru. Abin da ke bada mamaki me yasa kuke kallon cewa ADC barazana ce a gare ku? Wai yan siyasa? Ya ku yan APC. Da sakara dan damba shi ke raina abokin damba kaya ne? Shi abokin damba ba da rainawa, ai ba za ka raina ba. Idan ka sake sai ya tike ka a garin ku. Ka gane? To tunda ya sa zare ka sa zare ba sai ku fito a fata ta ba? A fafata a buga a gani? Alhaji Garba wawa ya sayi madubi ce ya samu aboki. Ya kace kallon wannan tafiya? Ai kace sunan sa wawa. Ai wawa ya shahara kawai. Wawa ya shahara. In dai zai kallaci madubi ya ce ya samu aboki ba ya abokin nasa. Shi ba san kansa yake gani ba sokan kawai. Abin da ke bada mamaki yan sabuwar tafiya sun ce duk gononin da kuke ganin cewa kun tara a matsayin hanyar cin zaɓe. To irin wannan tsari na madubi ne. To in ka lura fa su abin da suke ta yi kenan a nan suka kari. In ka za ta yi dariya a gaban wuka yana nufin ta sha tsimin da ke tafi karfin a yanka ta kenan? Yo in ka ga ka za ta na dariya ai kai ma gudu za ka yi. Me za ka yi da ita? Ke bane daga wannan gari su koma wannan gari? Ai ba zai saurare su ba mai guri ya kwace gonsa. Kuma ya musu takarama ya ce in na ga mutum a filin nan wallahi sai na buga mar wani abu. Kar ka bar su ji da doke-doken banza ku a junan ku ba ku shirya ba. Amma da Garba ai sun face wata sabuwar magana. Suka ce mai. Kare ko ya rubuta waka sai yin wata hana shi damar rerawa. To ai in da ya iya rubutun to zai rera. Duk karen da iya rubuta waka zai rera a barsa. Suna zaune za su ji waka kare. To a gaya kare waka shi da sai kowa ya yi bacci ba zai fara a barsa. Garba Kore ya ce a gaya wa wargaji uban gogaji. Haka za su gaji babu wani agaji da za a ji a gare su. Illa hajijiya tana wujijjiga su ta sake su ba sauran labarin su. Kasancewar shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu yana kokari a gari da sannin rariyar loshi za su tankaɗe garin da kowa za ya tuka tuwo a gidansa. Wallahi wannan yan jam'iyya na adawa nake tausayawa. Ka ga abin da aka yi musu yau ko? Wanda ya bada filin taro lokaci guda yace da su ya janye. Abin da yi musu izini ya janye izinin ya ce kar su zo mu shiga taro. Ya fahimci cewa yan siyasa ne su masu neman rigima a ƙasa masu hada fitina a ƙasa. To kar a je ma filin sa. Amma Alhaji Garba me yasa idan zuciya ta mutu idanu ba sa ganin kowane irin haske? Ai babban mutuwa da ba ita ce mutuwar zuciya. In ta mutu ka sani duk irin abin da za a yi maka baka da zuciya ka koma sakare. Alhaji Garba a kulla alƙawari kawai saboda tsoron wani a ce sun janye wannan daidai ne. To koya mutum yake bane daga wannan gari su koma wannan gari? Ai ba zai saurare su ba mai guri ya kwace gonsa. Kuma ya musu takarama ya ce in na ga mutum a filin nan wallahi sai na buga mar wani abu. Kar ka bar su ji. Kai Alhaji Garba kana goyon bayan irin wannan tsarin kama karya a wannan ƙasa? A'a ni abin da na yadda abu doka. Ni ba zan karya doka ba. To kuma ba zan yadda wani karya doka ba. Abu doka ai mulki ba dole bane. Dan me zaka zo ka dinga zuga mutane kana cewa wani bai da kirki kai kake da kirki bayan kai baka da kirki kamar wanan da kake zagi. Duniya an gaya maka kowa sakare ne garinku kai baka komai a garinku ba. Idan ka ga soja na gudu za ka bi shi karanka ya da gudu ko ka za ka nufi inda ya fito yana gudun domin ka hango abin da ya sa shi gudu ka tabbatar da abin da ya faru. Ai da kurma da soja suna gudu kar ka tambaye su fi su gudu. Kai da gaske na ya hara ka fi shi gudu kar kai wajen na yi baro ai ba daɗi da yasa yake gudu ba ka gani duk wannan duniya da ka ganta in ka ga mutum a guje kar ka tsaya dogo gaban tambayar me ya gani da gaske ka fi shi gudu in bayan ya je ya tsaya yana huta ka tambaye shi ko menene. Alhaji Garba to baka tsammanin gudun da suke daga APC zuwa ADC sun hango abin da ku hango ba. To wannan wani abu ne ai na mutum da mutum ko Kabiru. Na'am. Ai ba ai doka an ce kowa ya zauna a APC ba dama. Barin APC ba karya doka ba ne, shiga ADC ba karya doka ba ne. Tana da ra'ayinka dole ka je kai ra'ayinka a Najeriya, ɗan Najeriya ne kai mai yanci. Amma kai kuma da ka tafi abinka sai ka iya. Idan gida ba naka ba ne ba ka zuwa ka yi karambani. Su fa mutanen nan gidan wani suka je fakewar ruwa suka ce ya fice daga gidan. Za su kore shi da ƙarfin tsiya gida nasu ne, kuma suna ƙaryar za su gyara Najeriya. Ku da kuke karya doka kuke koran masu gida daga gidansu. Kun zo cin arziki ba ku iya cin arzikin ba. Sannan ku dinga tunanin za a zaɓe ku a Najeriya ku mulki Najeriya. Tun ba a je ko ina ba. Kuma mutanen nan ka zuba musu ido. Alhaji Garba ga wata tashina ma a jihar Adamawa. To na ga wata jarida lalle a jihar Adamawa. Wani tsarin shugabancin ADC a jihar ya dakatar da Atiku Abubakar daga jam'iyyar. Na ga ya dakatar da Atiku daga jam'iyyar ADC. Wai tsagi daga Adamawa to yanzu Kabiru yanzu wannan ma Tunan mu ne ya ce su dakatar da shi? Alhaji Garba an ce ba abinda ba za ku iya ba. A'a an sun faɗi dalilansu su ba. Sun faɗi dalilansu. Ai ba za ka je gidan mutum ka hana garin mutum ka hana rawa ba baka isa ba.
sun faɗi dalilansu suka ce tun da aka shigo jam'iyyar nan fitina ake haɗa mana a nan Adamawa an ke tara hankali mu haɗa kanmu sun dai faɗi irin dalilansu gashi nan a jarida yi to sun kore shi to yanzu ina amfanin wannan irin siyasa a mazaɓaka ana korarta mutum kamar Atiku ana masa kora ai Kano ma suna na akan hanya nan za su kori manyan da suke. Alhaji Garba da gaske ne komai yin wazzaki baya cin mushe sai ya yanka? Ya zan sani, ni dai ina ganin sai yana cin dama ko da yaushe. Ina da wutar da zai yanka. Ba ko garo da yake shakewa ai maka sai sani ba mai yanka ba. Biru. Abin da ke bada mamaki me yasa kuke kallon cewa ABC barazana ce a gare ku? Wai yan siyasa? Ya ku yan ABC. Da sakarar dan damba shi ke raina abokin damba ka gane? Shi abokin damba ba na rainawa, ai ba za ka raina ba. Idan ka sake sai ya tike ka garin ku. Ka gane? To tunda ya sa zare ka sa zare ba sai ku fito a fata ta ba? A fafata a buga a gani? Alhaji Garba wawa ya sayi madubi ce ya samu aboki. Ya kace kallon wannan tafiya? Aka ce sunan sa wawa. Ai wawa ya shahara kawai. Wawa ya shahara. In dai zai kallaci madubi ya ce ya samu aboki uban waye abokin nasa. Shi bai san kansa yake da ni ba sokan kawai. Abin da ke bada mamaki yan sabuwar tafiya sun ce duk gononin da kuke ganin cewa kun tara a matsayin hanyar cin zaɓe. To irin wannan tsari na madubi ne. To in ka lura fa su abin da suke ta yi kenan a nan suka kare. Su ba tsofaffin gwamnoni ne ka gane. Kabiru. Tsofaffin gwamnoni ne su suke raina gwamnonin da suke mulki. Ai sun san abin da suka yi a baya, sun san iko, sun san mulki, sun san umarnin masu mulki. Wallahi ƙarya ne mutum ya yi mulki ya raina wannan ke mulkarsa. Ƙarya ne kowa ya ce a Najeriya. Duk wanda ya raina gwamna, to ya fito da matsayin da ya fi na gwamna wanda ya riki. Idan ka rike mataimakin shugaban kasa ma, ai ka fi gwamna sunanka, kaɗan ka fi gwamna. In ka rike shugaban kasa ma, kaɗan ka fi gwamna. Duk wanda ya rike shugaban kasa, ƙanansa gwamna ƙanan shugaban ƙasa ne, kowanne gwamna a jiharsa sarki ne, kuma gwamna ne yake da doka, kuma gwamna ya kamata a bi dokoki a zauna da shi lafiya. Ba shi ne za a dinga tamar da hankali ana ɗaga bar hankali yana aiki yana ci gaba da gyara ƙasa. Ku dinga zuwa kuna damunsa da tarurruka da bushe-bushen kawai da doke-doken banza ku a junan ku ba ku shirya ba. Amma